أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna cikin iziya za mu ci gaba da karatun wannan littafi na iziya insha Allah. Muna fatan Allah ya taimake mu abin da za mu faɗa mu haɗi daidai. Idan mun yi kuskure Allah madaukakin sarki shi ya fi mu ne fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Yau za mu tayi shahi 22 inda yace tambihun faɗakarwa. Man taraka fardan duk wanda ya bar farilla min fara'idul wudu'i daga cikin farillan arwalla wa innahu ya'ti bihi to yi kokari ya zo da farillar da ya bari summa yudu salat sannan ya sake sallah. Kan misali mutum ya ketare huska bai wanke ba ko ya ketare bai shahi kai ba ko bai tuna ba sai ya gama arwalla bai tuna ba sai da yayi sallah sai ya tuna bai shahi kai ba ko bai wanke huska ba to ya zo ya wanke huskan nan ko ya shahi kan nan ya zo ya sake sallah. Wa man taraka sunnatan wanda ko ya bar sunna fa innahu la yu'idu salata shi ba zai sake sallah ba. Mutum ya bar shakarwa ko kurkure baki bai tuna ba sai da ya yi sallah to yanzu in ya tuna bayan ya gama sallah ya zo ya shaƙa ruwan ko ya kurkure bakin wato shine wai fa'alu zalika yana aikata wannan sunna wai fa'alu zalika tilka sunna yana aikata wannan sunna lima yustaqbalu saboda abin da an ka fuskanta na gaba in zai rike arwallar shi amma ba sai ya sake sallah ba. Lima yustaqbalu min as-salawati saboda abin da an ka fuskanta na salloli. Wa fada'iluhu mustahabban alwalaku 11 guda 11 ne. Al'ula mustahabbi na farko at-tazmiya wato cewa bismillah fi ibtida'il wudu wajen fara arwalla bi an yaqula bismillah kaman yace bismillah in zai fara arwalla. Wannan ga malikiyya mazhabin malikiyya wato kamar mazhabin Ahmad ibn Hanbal Hanabala su wajibi ne mutum ya ce bismillah in zai fara arwalla suna kiranta wajibul wudu wajibin arwalla. Na'am wa idza nasiyaha fi ibtida'ihi idan mutum ya manta wajen farkon arwallan shi bai ce bismillah ba summa tazakkara sannan ya tuna fi asna'ihi yana tsakiyan yin arwalla atabiha to ya zo da ita ya ce bismillah. As-saniya mustahabi na biyu addu'a ba'da al-faragi minhu yin addu'a bayan an gama alwala bi an yaqula kamar yace wa huwa rafi'un darfahu ila sama yana mai daga kallon shi zuwa sama ya daga kanshi sama ya karanta wannan addu'a. Wasu bayan sun daga kai sama sai su nuna yatsa. Asalin abin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya kyauta arwallar shi yayi wannan addu'a za a bude mai kohohin aljanna 8 ya zaɓi wadda yake son shiga. To shi ne saboda al'ada sai a ɗaga hannu a daga yatsa sama kamar ana nuna wai ga ƙofar da mutum ya zaɓa can yake son shiga. Babu wani ɗaga yatsa, ka dai ɗaga kanka ka ɗaga ganin ka zuwa sama ka karanta wannan addu'a ba sai ka ɗaga yatsa ba. Wasu kuma sai su taɓa ruwa a lasa galshi a tohi wannan duka shirme ne bai zo ba, al'ada ce da wasu sun kasa cikin addini. Allah ya samu gane. Ba ka taɓa lasa ruwa ka tohe kuma ba ka ɗaga hannunka sama kana nunawa, kai dai ka ɗaga kanka sama ka karanta wannan addu'a. Addu'a ita ce ashhadu an la ilaha illallah na shaida ba abin bauta ma da gaskiya bautar ta amfani wanda ya yi ta sai Allah wahdahu shi kadai la sharika la ba shi da abokin tarayya cikin wannan bauta cikin komi. Wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu na shaida lalle annai muhammadu bawan Allah ne ko manzon shi ne. Allahumma ja'alni min at-tawwabin ya Allah ka sanya ni daga cikin bayinka tubabbu wa ja'alni min al-mutatahhirin kuma ka sanya cikin bayinka masu alki. As-salisa na uku shine Allah ya takallama fi wudu'ihi mustahabbi ne idan mutum ya fara arwalla sai ya gama kada shi magana. Ar-rabi'a ta hudu shine qillatul ma'i kalancin ruwa wato mutum yayi arwalla da ruwa kaɗan. To wannan mutane sun bambanta
ruwan da ke yi ma wani alwala ba su yi ma wani alwala, saboda wani jikin shi yana da tsafta, ba ya dauɗa, ba ya da faso, ba ya da garji. Ruwa kaɗan sai su yi mai alwala. Wanda adda wato jikin shi na da kaushi, yana da garji, kila ƙwahon shi sun tsatsage, to dole ya ta zuba ruwa yana murzawa har ya tabbatar sanyin ruwa ya shiga cikin wannan faso. Kinan ruwan da ke yi ma wancan alwala shi ba su yi mai alwala. A takaice dai mutum ya yi alwala da ruwan da sun ishe shi ba su kasa ba kuma bai ɓannan ruwa ba. Shi yasa mala ya ce bila haddin, ba yi mai ruwan alwalan iyaka ba, a ce ga iyakan abin da za a yi. Kalgusul kamar wanka, amma a yi kamihima tare da kyautata su, shi wankan da alwalan kenan a yi sa ruwa waɗanda za su isa yin alwalan ko za su isa yin wankan, ba su yi kaɗan sun ka kasa ba kuma ba yi ɓannan ruwan ba. Na'am, mala ya ce bila haddin, ruwan nan na alwala ko na wanka ba yi musu iyaka ba, saboda waɗanda gaima wasu ruwa da ke isan wani wanka ba su isan wani. Shi yasa ce kalgusul kamar wanka, shi ma ba yi ruwan shi iyaka ba kama alwala. Ma ihkamihima, amma tare da kyautata su alwalar da wankan, ka tabbata ka ɗibi ruwan daga isanka alwala in jikinka na da kaushi, ba tare da ka ɓata ruwa da yawa ba, amma ka yi amfani da masu isanka. In kuma mai wato jiki ne mai tsafta wanda ba da wata wala, ba da tsage-tsagen jiki, to ya ɗibi ruwa wanda za su ishe shi alwala cikin sauƙi ba tare da ya ɓata ruwa ba. Shi ne ma ihkamihima tare da kyautata su alwalar da wankan, a ɗibi ruwan daga isa kuma ba yi ɓanna ba. Hikamihima nan yace bi kasar hamza, ai da yi ma hamza kasara za a karanta shi, ai itiqanihima shine tsalkake su, mutum ya tabbata ya tsabtace wato ya kyautata arwalla din, ya kyautata wanka, ruwa sun isa ba su yawa ba. Wato alkhamisa ta biyar astiwaku shine asawaki bi'udin radabin, mutum ya asawaki da ɗanyen itti, au ya bisin ko yayi da busasshe. Amma wal ahdaru afdalu li ghayri sa'imi, mala yace mutum yayi da ɗanyen icce yafi ga wanda bai da azumi, ɗanyen icce yafi. Fa in lam yashid udan, idan mutum zai arwalla bai samu iccen da zai yi kwashi ba, zai goge bakin shi ba, wato fa bi isbu'ihi yayi da yatsan shi, au bi shay'in hashinin, ko yayi goge haƙuran shi da wani abu mai kaushi kamar burushi da abin da ya kama da shi. Wai staku biliyum na asawakin nan yana yin shi ne da hannun dama, in ya zan da yatsa zai yi bai samu icce ba ko wani abu mai kaushi, zai yi da yatsan shi, to yayi da yatsa na hannun dama. Wa yakunu qabla al-wudu'i, kuma asawakin nan ana son ya kasance gabanin arwalla, ka sa icce ka goge hakuran ka goge ka wanke. To yanzu in ka zo arwalla, in ka kawo kurkuren baki, ruwa ɗaya za ka sa cikin bakin ka shiga ka wace, ba sai ka sa warcan ba, tun da ka yi asawaki kafin ka fara arwalla. Wa ya tamalmadu, sai ya kurkure bakin shi ba da hu bayan asawaki in ya zo arwalla. Wa iza ba'uda ma bayna al-wudu'i was salati istaka, idan tsakanin alwala da sallah yayi nisa, to mutum yayi asawaki in zai yi sallah din. Mutum ya arwalla tun lokacin sallah bai yi ba, sai lokacin sallan ya zo, to in zai yi sallah din yayi asawaki ya goge bakin shi. Wa in hadarat salatun ukhra wa huwa ala taharatin, idan mutum kuma lokacin sallah yayi arwalla yayi sallah, misali la'asar, yana nan arwallar shi bata kare bai, yana rike da abin shi, sai rana ta fara magriba ta zo, shine wa in hadara salatu, idan wata sallah ta zo, yana nan da arwallar shi, wa huwa ala taharatin, yana bisa ga tsalki na arwalla, istaka lisaniya, to yayi asawaki idan zai yi sallah ta biyu. As-sadisa ta shida, an yatawadda fi makanin tahirin, mustahabbi ne mutum yayi alwala ya zamna wuri mai tsalki yayi alwala. Yana idan mutum ya arwala cikin dush, arwallar shi ta yi amma ya bar mustahabbi. As-sabi'a ta bakwai, an yakuna al-ina'u an yaminihi in kana maftuhan, an yakuna al-ina'u, ƙwari arwalla ta zama an yaminihi wajen daman shi in kana maftuhan, in abin arwallan ya zama mai buɗaɗɗen baki, saboda ya daɗin ɗiban ruwa bayan ya karkato abin ya wanke hannun shi so uku, to yanzu zai ci gaba da arwalla sai rika sa hannun shi na dama cikin ruwan yana ɗebowa, to kenan in yana wajen daman shi ya yi daɗin tanawuli. As-samina ta takwas, an yuqaddima ghasal al-mayamin ala al-mayasiri, duk gaban shi ya gabatar da wanke dama bisa ga hauni, kowace gaba ya zan ya wanke dama kafin ya wanke hauni. As-tasi'a ta tara,
an yabda bi muqaddamin ra'si, ya fara da wanke wato da magabacin kai, shine in zai wanke huska ya fara daga goshi. Na'am, idan mutum zai wanke huska ya fara daga goshi, matsirar gashi ya fara wanki daga nan yayi ƙasa. In zai shahi kai kuma ya fara daga nan ya shahi kai yayi baya. Al'ashira ta 10 an yurattibal masnuna, wato ma'al masnuni, ya sheranta sunnoni tare da sunnoni din. Shine mal yace kalmal maza kamar kurkuren baki wal istinshaqi da shakarwa, ya zama sai ya kurkure baki sannan ya shaƙa ruwa. Alhadiya ashara ta 11 an yukarrir al-magsula, duk abin salasan, duk wurin wankewa ya wanke shi so 3, huska ya wanke so 3, hannuwa so 3, wato ƙafafu in zai wanke ya wanke so 3, zira'in hannuwan shi ya wanke so 3. Wannan mustahabi ne idan wankin farko ya kada farilla. Wankin farko in ya wanke duka iyaka inda ya kamata a wanke bai raga lum'a ba, to yanzu wanki na 2 da na 3 mustahabi ne. Idan wanki na farko bai wanke inda an wajibi a wanke ba, to yanzu na 2 shi zai tsaya matsayin shi, sai ya zama shine ya kada farilla har zuwa yayi na 3 a samu dai a kada farilla. Na'am, amma bi khilafil mamsuhi, banda abinda ake shahwa, huwa ra'su shine kai, wal usnani da kunnuwa, fa innahu la yustahabbu takraru masihi, su ba so koma shahwan shi ba. Na'am, wato shi kai da kunnuwa idan mutum ya aza hannuwan shi ga matsirar gashi ya shahwa ya tahi baya, to farilla kenan. In ya dawo sunna, to ba sai ya sake taɓa ruwa kuma ya sake shahwa irin haka nan ba, ya koma ya shahwa so 3, a ɗayan nan da yayi ya isa. Haka nan wajen kunnuwa, idan mutum ya sa manuni ya shikashe da cikin fatun kunnuwan, ya sa wato babban yatsan shi bayan kunnuwan ya murza ya tayi haka nan, to ba sai ya sake taɓa ruwa ya sake shahwa ya sake har so 3 ba. Mala yace tambihun, fadakarwa, az-ziyadatu ala salatata wato ala salasa, ƙari bisa ga 3 nan, an ce mutum ya wanke so 3 sai ya ƙara, gairu mashru'a, ba shar'anta shi ba, amma waqtu lifa an yi saɓani, hal tukrahu, shin an karanta makaruhi ne mutum ya wuce 3 ya kai 4, aw tumna'u, ko ku an hana. An karhanta makaruhi ne ko ku an hana? Qaulani, magana biyu mashhura ne, wato mashahurai kenan, ko ce tana da ƙari. Magana guda ta ce an hana, magana guda ta ce makaruhi ne. Wala yustahabbu italatul gurra, ba so tsawaita soho ne ba. Menene tsawaita soho ne? Wahiya ziyada shine ƙari alama wajaba gasuluhu, bisa ga abin da wanke shi ya wajaba. Wajen wanke hannuwa, misali wajen wanke zira'i sai mutum ya wanke sai tsakan damce, ba so haka nan ba. Ko wajen wanke ƙawa mutum ya wanke sai tsakiyan kwabri, ba so haka nan ba, in shi malam mai iziya. Min da lawar shiga huska, mutum ya wanke sai cikin kai, ko ya wanke sai ya sayo kunnuwa cikin wanki, wale dai ko hannuwa, kamar misali na bada ma'al mirfaqaini, tare da gwiwa hannu, ba so mutum ya wuce sai ga damtse ba. Na'am, wala mashur raqaba, kuma wajen shahon kai ba so mutum ya shawa sai ya shahi wuyan shi ba, iyakan ƙarshen kai ka tsaya nan ka dawo, ba sai ka shahi wuya ba. Wala ba sa, amma babu laihi bi mas'il a'dha'i bil mindili, idan mutum ya arwalla ya gama, babu laihi ya hiddo mushwar, wato ya shahe ainihin gaban shi da wannan sanyi na arwalla da ya gama. Na'am, nan za mu dakata. Muna fatan Allah ya sa abin da muka faɗa ya amfane mu, ya amfani wanda suka saurara. Idan Allah ya kaddara mun yi kuskure, muna fatan shi ya yi mana kuskuren da mun kai, ya fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Allah ya ruwa mana asiri, taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.